Assalamu alaikum ɗaliba ko kuma ce ɗalibai ya danganci wa ke kallo da sauraro a daidai wannan lokaci. Barka da zuwa MALAMINGIDA.com, ma'ana makarantar matasan Arewa. A wannan darasin zan bayyana mana yadda za mu yi upgrading wato ita manhajan yanar gizonmu. A darasin da ya gabata in ba ku manta ba, ZAKA.com.ng muna biya wata uku ne. Wanda har muka shiga suspension muka sake biya aka sake maido da mu. To wannan darasin ya zo daidai da kusan wato karewan wannan wata uku din, saboda haka zan bayyana mana mahimmancin yin upgrading. Idan muka dubi fuskan wato na'urata za ku tarar da cewa na riga na shigo wato dashboard ɗina na Q server. Kamar kullum sai na zo ne services. Zuwa services ke da wuya, zai nuna min wato services nake da su. Saboda haka zan gangaro shafi na biyu a nan sai in zo wato zakaiya.com.ng sai in zaɓa. To idan muka lura abin da za mu tarar a nan gefen za mu ga an ce upgrade da kuma downgrade. To dama amfanin wannan upgrade da downgrade shine a duk lokacin da ba wuya ka gina manhajanka kuma kaga baka amfani da sauran spaces ɗin, to za ka iya downgrading saboda kakkai ta asaran wato yawan web space. Misali a ce ka kama gidan haya ne kuma ɗakuna 3 ne, sai ka ga ashe ma kawai baka da ma buƙatan ɗaki na biyu, ba ya kana neman room and palo ne ko kuma falon ne ma kawai, to za ka iya downgrading. Saboda haka abin da muke so mu yi anan, muna so ne mu yi upgrading namu. To anan za ta kamo wannan shafi. To dama in ba mu manta ba muna wato status pack kenan. To yanzu in muka lura nan muna so za mu zaɓa monthly ne, wannan developers pack da dai sauransu. To muka lura nan za mu tada cewa wannan monthly muke so mu yi, ko kuwa muna so kawai ya zama annually. Sannan kuma za mu iya siya ma na shekara 2, sannan za mu iya siya na shekara 3. Dan nan da shekara 3 baka san menene zai iya faruwa ba wuya dala ta ƙaru, wanda ba a fatan haka. Sannan kuma kamar misali a ce yanda yanzu harkan biyan haraji ya daɗa fitowa, to ma'ana idan har ka saya ka biya wannan, to duk abin da zai zo faru shekara 3 nan gaba, banda kai sai bayan in shekara 3 ta wuce. To da shike yanzu wannan mu muna so mu upgrade ne, za mu zaɓi ɗaya daga cikin waɗannan sai mu ce wato muna son annually, sai mu ce choose product. To idan muka ce choose product, to anan an rubuta mana cewa upgrade price is calculated from credit of unused portion. Wato kasan wato muna da sauran 'yan kwanaki da muke da su, sun san dai da za a yi wato saba ta juyata, ma'ana to tun da dama kana da kuɗin wata 3 na ɗaki ɗaya, amma yanzu kana so ka koma zuwa na ɗaki 2 da sauransu, to za a bayyana maka cewa fa za a yi wato musanyen yanayin da aka fara. Yanzu misali in muka ga za mu gana status pack zuwa ita business pack kenan. Saboda haka idan muka ga mun amince da wannan, kawai za mu zo mu nan sai mu zaɓi wato floater wave ɗinmu sai mu ce continue, click to continue. Akwai sauran default wannan ma'ana payment gateway, akwai paystack, akwai floater wave. Saboda haka sai mu ce click
to continue. To idan muka zo click to continue za mu ga za ta kama wannan shafin biya. To a nan za mu zaɓi kuɗin da za mu biya. To nan sai na ga ya nuna min naira 700 da 'yan kai. To kaga za mu biya 700 da 'yan kai don muna dama da wasu 'yan kuɗi a gaba. To bari mu ga yadda zai kasance, sai mu ce pay with OPay, sai mu zaɓi OPay. Abin da yasa na zaɓi OPay saboda OPay yana da sauƙin wato biya. Ok, bari ce pay with OPay. Sannan za a ci sai mu ce proceed. To dole ne ya zamanto kana riƙe da wayarka don kuwa za su turo wato kalman bai ɗaya wanda har in an sun tabbatar kai ne shi kenan. To a nan cikin sauri ba tare ɓata lokaci ba zan sanya a wato account number na. To idan na yi sai in sanya wato kalmar shiga wannan digit pin guda 6 ɗin nan shine za ka saka. To bari in sanya. To idan na yi sai na ce next. To a nan za a ce to da wata wallet ne, dama a wallet ɗaya nake da ita yanzu a lokacin nan, sai na ce pay now. To yanzu za su turo min wato saƙo don su tabbatar ni ne, to saƙon ta shigo. Saboda haka an bani ɗan ƙanƙanin lokaci domin in sanya wannan number. Nan take sai na ce pay. To kaga na riga na biya kuma an ce successful, sai na ce return to merchant. To ina fatan kun ji daɗin wannan koyon. Kamar yadda muka gani wannan 700 da 'yan kai da muka biya ba wai ya nuna cewa a'a yanzu mun faɗaɗa wannan marikan ba ne. Abinda na'urar take nufi shine yanzu bayan wannan wata 3 namu ta ƙare, idan muka tashi biya to za mu biya wato makudan kuɗaɗe wanda zai fi na da, sannan kuma za a faɗaɗa mana wato marikanmu, sannan kuma mu da biya sai wani shekaran. Ina fatan ka ji daɗi, kin ji daɗin wannan darasin. Saboda haka idan yau ne kake zuwa wannan shafin, to suwan muke ka yi sharing, ka yi subscribing, kuma ka wato raba jama'a ko kuma in ce abokai da 'yan uwa da abokan arziki, domin wato al'ummarmu ta samu bunƙasa wajen samun matasa masu dogaro ga kai ko kuma gina kasuwanci. Albishir nake ga waɗanda suka gina website, wanda ya bada tallafi kamar da na faɗa wasu darasin da ya wuce. Mun riga mun ba ɗalibai da suka gina website ɗin nan 25,000, kuma na san da cewa saura daga cikinsu ma za su iya ba da comment a wannan darasin. Saboda haka sai mun sake haɗuwa da kai ku a wata ƙataccen darasin inda za mu ci gaba da gina manhajanmu ta zakaiya.com.ng. Na gode.